kika je ni ban ganki ba, auta ta mata ki sha kurmin ki matan gari kin ba su rana. Na zan wata sannan yar autar mata, amanar sakice na rike ba za mu saba da juna ba. Inda dai muka yarda juna za mu hau turbar aure, duk masoya in sun gane sai su hau turbar aure. Abinda yake aina ki yarda ki bani dama, ki yarda ki bani dama, gidan ku na kai sadaki. Abinda kake nufi ya saka ni ina ta faɗi, idan haka ta kasance zarayi cikin nishadi. Tunda dai muka yarda juna in na bar mu biyu aure, aure amanar Allah ba mai so ya zauna ba aure. MA Musical Studio Agadez.